Najeriya na fama da ɗaukewar wuta na tsawon shekaru, matsalar da ta ƙi cinyewa duk da sauye-sauyen gwamnatoci da tsare-tsare domin inganta fannin. Hatta gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta amince cewa akwai babbar matsala, lamarin da ya sa ministan lantarki Adebayo Adelabu ya fito ya ba wa 'yan Najeriya haƙuri kan halin da ake ciki a batun wutar lantarki a Najeriya. Wannan matsala dai na haifar da kalubale ga 'yan ƙasa ta fuskoki da dama waɗanda suka haɗar da kasuwanci, ilimi da sauran harkokin rayuwa na yau da kullum. Koya 'yan Najeriya suke ji da wannan batu na rashin wutar lantarki? Ga abin da suke cewa. Ba a samu wuta kamar da yanzu kwata-kwata ba a samu wuta. Harkan wuta ya lalace gaba ɗaya gaskiya magana gaskiya. Wutan nan ya zama ya yi karanci yanzu fiye da yadda yake. Kuma ga shi ga tsananin rayuwa, yanayin rayuwa, rashin kuɗi, rashin mai da duk wani abubuwan ya sa duk abubuwan sun zama ya yi wahala. Karancin wuta da muke samu gaskiya ba mu kamar mu yanzu mu muna aikin welding ne. So inda ba mu samu wutan ne sai mun siya mai fetur kuma yanzu ga mai kuma da tsada. So gwamnati sai su duba wannan a mana sassauci, an kara mana ko a sauke kudin mai so da mu ma samu muna dan tallafa ma iyalanmu. Rahotanni sun tabbatar da makudan kuɗaɗe da aka sha zubawa bangaren wutar lantarki domin inganta shi, ciki har da tallafi daga kasashen waje. Baya ga sauran bangarori, sai dai babu wani gagarumin sauyi akan wannan batu na wutar na lantarki. Farfesa Sama'ila Umaru, masani a bangaren wutar lantarki, ya yi bayani kan manyan dalilai da ke haifar da rashin wutar lantarki a faɗin Najeriya. Akwai ƙarancin makamashi a Najeriya. Muna samar da wuta hanyoyi guda biyu ne, da hanyar ruwa da kuma hanyar gas. Yawanci na'urorin gas su suka fi yawa a Najeriya. Saboda haka yanzu yawanci wutanmu na zuwa daga gas ne. To in aka samu matsalar makamashin, kin ga dole a samu ƙaranci. Wannan fanni kenan na farko daga wajen samar da shi. Akwai hanyar da ake dakonsa, wato transmitting ɗin wutan daga wajen da aka samar da shi zuwa inda za a raba. To a wannan fannin ma muna da naƙasu a ƙasar nan, saboda transmission ɗin bai da wadataccen hanya. Ko da an samar da lantarki, ba hanyoyi na transmission ɗin da yawa wanda suke ingantattu. Kuma ana samun matsala na datse-datsen hanyoyin. Misali, ko kwanakin baya hanyar Shiroro zuwa Kaduna sai da aka datse, an koma sai an zo da wutan ta Jos zuwa wannan fanni na Kaduna. To wannan yana cikin wasu dalilai. Akwai kuma dalili na uku, yanda ake sai da wutan lantarkin. Duka a wajen saidawa an kasa gidajen lantarki zuwa gidaje kusan 5, wato band. Kowane band da kudinsa daban. Band A shi ya fi samar da kuɗi da yawa, so yawanci su suka fi samun wuta. Sauran band ɗin saboda bayi da tsada, ba a samar da wuta gare su. Farfesan ya ƙara da cewa kamata ya yi gwamnati ta ƙara zuba jari a ɓangaren makamashi, domin babu wata ƙasa da za ta samu kyakkyawan ci gaba ba tare da wadataccen makamashi a ƙasar ba. In dai muna son ci gaba a ƙasar nan, harkar lantarki da makamashi, dole gwamnati ta dawo ciki dumu-dumu. Ma'ana a nan dole a yi kamar dokan ta ɓaci da gwamnati za ta shigo harkar makamashi, domin duk ƙasar da ba ta da makamashi wadatacce bayan za ta samu ci gaba. In kun lura yanzu haka da ake yaƙe-yaƙen na ƙasashen gabas ta tsakiya, Isra'ila, Iran, wato Farisa, a kai farmaki, amma duk da haka ana gama kai farmaki akwai lantarki, saboda suna da isassun tasoshin ba da wuta, kuma suna da isassun hanyoyin da ake raba wutan, wanda bai kawo tasgaro ga yadda suke samar da wutansu. Masana sun bayyana cewa Najeriya na buƙatar aƙalla megawatt 20,000 zuwa 30,000 domin wadatar da ƙasar baki ɗaya da wutar lantarki. Sai dai bayanai na nuni da cewa a mafiya yawan lokuta abin da ake samu bai wuce megawatt 3,500 zuwa 4,000 ba, abin da ke zama babban gibi da kuma dalilin yawan ɗaukewar wuta a faɗin ƙasar. A halin da ake ciki dai, gwamnati ta ce 'yan Najeriya za su fara ganin sakamako mai kyau a lamarin samar da wutar lantarki nan da makonni 2 masu zuwa, kamar yadda mai ba ministan wutar lantarki shawara kan harkokin fasaha Adebayo Oluwoniyi ya bayyana. Rukayya Basha, DCL Hausa daga Abuja, Najeriya. DCL Hausa.